domin gwamnati ta samu kuɗin shiga. Bari ba ku wani misali Muzammil. In har CD na Ghana, in har za a bada CD na Ghana, CD 11.2 a bada dala Amurka guda ɗaya. Dan me za a ɗau Naira Najeriya a bada ita 900 da wani abu a bada dala ɗaya? CD na Ghana 11.2 za ka bada a baka dala Amurka a Ghana. Sannan kuma idan ka ɗau Rand na South Africa 17.6 za ka bada a baka dala ɗaya. Kamar a Najeriya ne ka bada Naira 17 a baka dala ɗaya. Ka gane ko? Ka ɗau Kwacha na Zambia, Kwacha 18.7 za ka bada a baka dala ɗaya. Ka ɗau dinar na Algeria za ka bada guda 135 a baka dala ɗaya. Kamar nan ne a ce lokacin da dala tana 130 da wani abu, to haka za ka bada dinar na Algeria guda 135 a baka dala ɗaya. Sannan ka ɗau dinar na Libya, dinar 4 za ka bada da .7. Ka kalli yaƙi ake a Libya. A Libya 15. Dinar 4.7. Hudu. Kamar nan ne a ce ka bada fo naira a baka dala Naira 4. Ka gane ko? Sannan ka ɗauki Nakfa na Eritrea. Ka kalli fa Eritrea ne take da kasar Eritrea. Eritrea ba tsakanin Eritrea da Najeriya ya fi daga sama zuwa ƙasa, kamar zomo ne da giwa. Amma abin da zaka bada Nakfa na Eritrea zaka bada guda 15 a baka dala ɗaya. Muzammil. Sannan ka kalli Ethiopian pound. Ethiopian pound zaka bada guda 31 a baka dala ɗaya. 31 a baka dala ɗaya. Sannan ka kalli Saudi riyal zaka bada guda 3.7 a baka dala ɗaya. Uku. Sannan ka kalli sun kusa zuwa daidai su. Ka kalli lera na Turkish zaka bada guda 26 a baka dala ɗaya. Yes. Sannan ka kalli Indian rupee zaka bada guda 82 a baka dala ɗaya. To ka gaya min Muzammil, nan na dan kwatanto ma waɗanda suke kusa da Najeriya da wanda Najeriya ta ninka su. Ninkin ya kai ninki fiye da baka zato. To ga Saudiya ta kusa kan wajen karfin tattalin arziki Muzammil, sannan a dubi dan Najeriya da take wannan rabul ya ce ta 7 ce, ni na tunanin kamar ta 10 ce a duniya. Ka gane ko? Ta 10 a duniya. San abin yana hawa yana sauka. Ta 10 a duniya a hako man fetur. Na ta ɗaya a Afirka, Mozambique. Ka kalli karfin tattalin arzikin Najeriya da al'ummar da take Najeriya, sannan a ce zaka bada nairan Najeriya ɗaya guda 900 da wani abu, sannan a baka kuɗin wata ƙasar guda ɗaya. Akwai zalunci. It's a professional impunity. Kuma da shi kake buɗe kasuwanci, da shi kake siyo kaya. Tarihi ba zai taɓa mantawa da shugabancin da shugaba Muhammadu Buhari yayi wa al'ummar Najeriya ba. Shekara 100 idan ba a samu jajirtaccen shugaba ba wanda zai ji tsoron Allah. Za su ji tsoron Allah da shugaban kasa da 'yan majalisa da gwamnoni waɗanda za su ji tsoron Allah su tausaya wa talakan Najeriya, su haƙura da bukatunsu. Su dawo su kishin kasa, su tausaya talakan Najeriya musamman. Wallahi in ba a samu wannan tsarin ba, duk kabinet na gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari duka ba kire maka kowa ba a tsaya a bincike shi Muzammil, ai kyakkyawan bincike har shi kansa Muzammil, saboda ya ruguza gaban mu da bayan mu da tsakiyar mu Muzammil. Babu wallahi tallahi illar da yawa Najeriya Muzammil, idan ba a yi da gaske ba shekara 100 nan gaba ba za ta gyaru ba. Ka ce illa baka faɗa alherin sa ba. Ina alherin Muzammil a shekara 8 ina alheri. Ya fito da policy da a yanzu tun da ya rufe boda Muzammil aka shiga masifar tsada abinci a Najeriya har kawo yanzu. Masifa take faruwa a harkar cin abinci a Najeriya. Talaka yanzu abinci ya zame masa masifa. Policy guda daya wanda zaka tunanin Muzammil a ina je kai wannan policy din, babu wata ƙasa a duniya. Ni a tsarin tattalin arziki ma ban taba jin labarin wai rufe boda yana ɗaya daga cikin tsari na tattalin arziki ba. Ban sani ba wallahi. Na tattauna da masana da dama. China sun taba yi. Ƙarya ne. Na karanta Chinese Industrial Revolution, ƙarya ne. Ba haka tsarin yake ba. Babu lokaci da mun zauna a nan wajen na maka filla yadda yake, wallahi ba haka akai ba Muzammil. Ka gane ko? Sannan aka zo ishu na karya naira, aka rinka shi sa na gaya ma babu ɗayar hanya guda ɗaya wacce ake nukurkusa talaka irin ka karya kuɗin ƙasarsa Muzammil. Duk sanda ka karya kuɗin ƙasarsa na gaya ma, yanzu misali idan ka karya naira da kaso, ai ka ga ya karya mana naira da wajen kaso 500 da wani abu. Shi shugaban Muhammadu Buhari daidai yake da yanzu Muzammil a ce kana da naira 10,000 daga farkon hawan shugaba Muhammadu Buhari ka iya ta zama naira 2,000 idan aje ta kai, wanda yake da dala 10,000 ta ninka. Me naira yayi asara, me dala ya ci riba. Su kuma su ne suke da main source na dala, shi yasa na ga ma tsari ne na tatsar talaka. Ka fahimci yadda tsarin yake? Su ne suke da main source na dala, saboda su suke sai da man fetur da dala. Saboda haka su za su samu dalar nan, kuma su ne za su saida ta a ƙasa. Idan misali wacce za a sata sai aka dawo aka saida wata aka ce ga farashin ya ninninka, kai da ka sata baka karu ba? Shine nake ka karu, shi kuma talakan ƙasa ya faɗa rani. Shi yasa na gaya maka Muzammil, babu ɗayar hanya wacce za ka nukurkusa talakan ƙasar ka irin wannan tsarin da tattalin arzikin ƙasar gaba ki ɗaya. Su a wajen su